Assalamu alaikum. A wannan bidiyon zai nuna mana wasu bayanai game da harvest. To harvest dai ingantaccen project ne wanda yake an yi verifying na smart contract ɗinsa. Bayan nan kuma dukkan wani hada-hada da ake yi a cikinsa ana yi ne da Poll. Wato Poll, idan aka tambaye ka menene Poll, to Poll shine native token na Polygon wanda yake a baya sunan shi matic. To wannan shine Poll. Da shi ake dukkanin wani registration a cikin wannan project ɗin. Sannan kuma a nan za mu iya ganin cewa CERTIK sun riga sun yi auditing na wannan project ba tare da wata matsala ba, sun ainihin tantance ta. Sai kuma a wallet ɗin da yake supporting, yana supporting wallet guda uku. Na farko MetaMask, na biyu Token Pocket, na uku kuma SafePal. Duka waɗannan wallet idan ka shirya za ka yi amfani da su, to ba ka da wani matsala, za ka iya amfani da shi ba tare da damuwa ba. Sannan kuma akwai tsari na farko, tsarin shiga cikin wannan tafiyar wanda yake tsari ne na sharan fage. Wannan tsari shine ake kira tsari na pre-registration, wanda yake an yi tsarin nan ne domin amfani kamar haka. Amfani na farko shine domin ka mallaki airdrop nasu wanda suka yi na native token ɗinsu, wato HMT. To wannan shine tsarin farko. Idan ka buɗe a farko ne lokacin da aka fara registration a cikin mutane 5,000 ɗin farko, to za a baka wannan native token ƙwara 5, wanda yake suna sa ran wannan native token nasu zai fito da gwaggwaɓan farashi na $10. Bayan haka wannan tsari na pre-registration akwai kuma tsari na income, wanda yake wannan tsarin income ɗin za ka amfana ne kai kuma idan ka gayyaci wani ya yi amfani da link ɗinka, za ka samu kaso 50 cikin 100 na abin da ya sanya. Kenan misali, tunda ana registration ɗinsa ne da Poll ƙwara 6, to za a baka ƙwara 3 daga cikin Poll ɗin da ya registration da shi. Haka kuma idan wanda ka gayyatan ya ci gaba da gayyata har mataki 5, to duka za ka amfana da wa'inda ya gayyata da su tare da Poll ɗaiɗai. Wannan gwaggwaɓan tsari ne wanda mutum zai amfana sosai. Kaɗan kenan daga cikin amfani ko income da ake samu a wannan pre-registration na harvest. Bayan nan samun bai ƙare ba. Idan ka gangara akwai wani ɓangare da aka kira tap and earn. Wannan ɓangare na tap and earn bai fara aiki ba. Nan gaba kaɗan zai fara aiki ba da daɗewa ba. Sai kuma mu tafi zuwa Global Pool. Wannan Global Pool wani tsari ne wanda yake an tsara shi ne ga dukkanin wanda zai ya shigo cikin wannan tsari daga pre-registration. Ana sa ran ya shigo wannan Global Pool domin amfana da Global Pool. Global Pool tsarin da aka yi mishi, an yi mishi tsari mai inganci ta yanda mutane duk duniya waɗanda suke cikin wannan project za su amfana da junansu. Yaya za su amfana da junansu yake? Kai yanzu idan ka riga shigowa cikin wannan Global Pool, kai rijista da Poll guda 31, to za a ware Poll guda 23 a cikin pool, wanda yake pool ɗin nan daidai yake da ka kira shi kamar wani mazubi ko asusu wanda za a rika tarawa domin amfanin duk wanda ya shigo. Bayan nan akwai wani ɓangare wanda aka kira liner. Su waɗancan liner su ne wancan mutane wa'inda muka yi bayanin su a baya, wanda yake sun yi rijista da link ɗinka har zuwa wannan mataki na 5. To waɗannan su ma za su amfana da wannan shigowa na Global Pool da suka yi da kaso 8. Wato an ware Poll guda 8 wanda za a ba ma su waɗannan liners ɗin. To wannan shine tsarin da aka yi ma Global Pool. Sannan akwai tsari wanda system zai rinka ajiye maka mutane da zaran ka shiga. Duk wani wanda ya registration a bayanka na wato Global Pool, to system zai adana maka shi, ya ajiye maka shi a bayanka a matsayin cewar za ka amfana da shi. Wato za ka amfana da abin da ya zo da shi gwargwadon yanda tsari ya bayyana. Bayan nan kuma akwai tsari wanda yake da aka kira shi Harvest Pool Global Community Pool Program.
shine dai wannan tsari, wato tsarin da ake amfana, wato income da za ka iya samu ko profit da za ka iya samu idan ka shiga cikin wannan tsari na global pool. Wato profit da za ka iya samu a cikin tsari na global pool ya kasu kashi-kashi. Akwai kaso na farko wanda yake kamar yadda muka yi magana cewa akwai global members wanda system zai rika tara maka su. To wannan global members ɗin da fari system zai fara tara maka daga mutum ɗaya har zuwa mutum 20. To mutum 20 ɗin farko da zaran ya cika mutum 20 a global pool ɗinka, za ka nemi wanda za ka ba link ɗinka ya registration ya shigo har zuwa global pool. Da ya shigo ya rijistan global pool, to za ka ga a cikin wallet ɗinka na ainihin harvest, za ka ga a ɓangaren ka na dama za ka ga total members ɗinka wanda system ya tara maka. A ɓangaren hagu kuma za ka ga total direct team ɗinka, wato waɗanda suka bi link ɗinka suka yi registration suka shigo cikin wannan tafiyar. To duka waɗannan mutanen suna da matuƙar amfani a cikin global pool, domin dole sai da su za ka iya buɗe wannan pool ɗin ka amfana da shi. Dukkaninsu suna da matuƙar amfani. Don haka tafiya na harvest tafiya ce wanda take da buƙatar ma'aikaci, wato wanda zai tsaya ya gayyaci mutane su zo su shigo su amfana, shi ma ya amfana da su. Kar ka ce za ka tsaya kai self referral, domin self referral ta iya yiwuwa wannan account ɗin ba za ka iya promoting ɗinta ta tafi har zuwa global pool ba. To kaga amfanin da za ta yi maka ba shi da yawa. Don haka ga waɗanda suka yi self referral su yi ƙoƙari waɗannan account su saida ma waɗansu mutane domin su ainihin samu dama na ci gaba da bunƙasa wannan account ɗin, su ma wa'incan su amfana, kai ma ka amfana. Wannan shi ne shawarata. Bayan nan idan har ka cika wannan ƙa'ida na mutum 20, ma'ana system ya cika maka wannan ƙa'idar, to kuma akwai ƙoƙarin da system yake son ka yi, shi ne ƙoƙarin gayyato wasu. Sai ka gayyaci mutum ɗaya. Da ka gayyaci mutum ɗaya zai baka dama ka buɗe pool na farko, wato pool 1. Pool 1 ɗin nan idan ka buɗe shi za ka samu pool guda 13.2 ne a cikin wannan pool 1 ɗin. Bayan nan kuma akwai wanda za ka ƙara buɗewa idan ka gayyaci mutum, idan ka ƙara gayyatan wani mutum. Wato idan system ya ajiye maka mutane 40, to kana da buƙatar ƙarin mutum ɗaya domin ka buɗe pool 2. To a pool 2 ɗin nan za ka kwashi polygon ƙwaya 22. Polygon ƙwaya 22. To haka abin zai rika tafiya mataki-mataki har izuwa mataki 21, wanda PDF ɗin nan ya nuna mana wannan matakin. Don haka wannan shi ne tsarin da wannan tsari na global pool a taƙaice ya ƙunsa, har izuwa mataki 20 da wani abu. To waɗannan pool ɗin da za ka rika cirewa a ƙarshen mataki na 21, za ka amfana ne da pool guda 150,000. Pool guda 150,000, wanda yake a yanzu idan pool ya kai dala ɗaya, yaya kake tunanin adadin kuɗin da za ka samu ɗan uwa? To wannan kaɗan kenan daga cikin ribar da za ka iya samu a cikin wannan tafiya na harvest. Kuma a nan global pool ribar ba ta tsaya a nan ba. Bayan nan akwai tsari na gaba wanda yake tsari ne wanda yake ƙunshe da amfanoni mai yawa. Wannan tsari shine na gaban, shine harvest club, wato H1 da H2. Wannan harvest club su ne
tsari na gaba wanda yake kuma a wannan tsari ne na spill over, kamar yadda da yawa daga cikin online business suke da wannan tsari na spill over na matrix. To wannan tsari na spill over a matrix tsari ne wanda yake zai baka kuɗi sosai ko kana aiki ko baka aiki. Idan har ka shigo cikin wannan tsari akwai yiwuwar za ka samu alherai a cikinsa mai yawan gaske. Don haka a wannan tsari na harvest club tsari ne ingantaccen tsari wanda yake ba da kuɗi sosai. Na ce tsari ne wanda yake kusan za a iya cewa tsari ne na wanda ma bai yi aiki ba zai samu idan har ya shigo cikin wannan tafiyar. Kuma akwai buƙatar ka shiga da wuri, domin in ka shiga da wuri za ka fi amfana ko da a ce ba ka yi aikin komai ba, amma wanda ya yi aikin zai fi kowa amfana a cikin wannan tsari ɗin. To kamar yadda suka tsara wannan tsari na H1 da H2 suna da slot wato level. Duk yadda ka kira su za ka iya kiran shi slot, za ka iya kiran shi level. Yana da level 11. Wannan level 11 duk kuɗaɗensu ɗaya. Ma'ana idan H1 za ka siya level 1 daidai yake da H2 level 1, kuɗinsu ɗaya, wato ana neman fall guda 7. To a tsarin da suka yi masa shine idan ka zo za ka siya dole sai ka sai slot 11 ɗin nan na H1 da H2 a lokaci ɗaya. To da fari mutum zai fara da fall guda 14 ne domin siyan waɗannan slot guda biyu na H1 da H2. To da zaran ka sai wannan slot na H1 da H2 zai buɗe maka, sai ya baka dama na ka siya slot ɗin da ɗaiɗai duk wanda kake so ka zaɓa ka siya daidai ƙarfinka. To wannan shine tsarin. Yanda tsarin yake, da zaran ka shiga cikin wannan ka siye wannan slot na farko mai fall guda 14, to kawai za ka ga shi wannan tsari na harvest club ya buɗe maka. To da ya buɗe za ka lura, za ka ga akwai wata ɗar kura wadda yake tana alamta maka cewa wannan inda ka ga kurar nan ne za ka fara siya kafin ka je mataki na gaba. Wannan shi ne. To bayan nan kuma akwai shi kuma tsari na siya ɗin wanda yake shi ne wannan. Akwai tsari wanda aka tsara domin siya dukkanin wani pool. To ga yanda tsarin yake a taƙaice. Tsari na farko, wato kamar yadda muka yi magana, za ka sai slot guda biyu nan take, wato fall guda 7. To bayan nan sai kuma ka sai su da ɗaiɗai. To mu ɗauka za ka sai slot 1, wato za ka sai slot 1 a H1. Slot 1 a H1 za ka siye shi ne da fall guda 14, yayin da shi ma slot 2 a H2 shi ma za ka sai shi da fall 14, yayin da kuma slot 3 za ka sai shi da fall 28, shi ma daidai yake a H2. A slot 4 idan za ka sai slot 4 za ka sai shi da fall guda 50, yayin da slot 5 za ka sai shi da fall guda 92. Slot 6 za ka sai shi da fall guda 180. Slot 7 za ka sai shi da fall guda 35. Slot 350, sorry na ce 35, 350, a yayin da slot 8 za ka sai shi da fall guda 700. Slot 9 za ka sai shi da fall guda 1480, a yayin da slot 10 za ka sai shi da fall guda 2860. Slot 11
za ka sai shi a fol guda 5,620. Wa'innan su ne jerin farashi na shi wannan fol ɗin, wato slot ɗin nan da za ka siya. Wannan shi ne farashinsu. Bayan nan akwai tsari na yanda za ka yi earning a cikin wannan H1 da H2 ɗin. Tsarin ya kasu kashi-kashi. Na H1 wato circulating, akwai wani tsari wanda aka yi Harvest Matrix Club, wanda yake an yi mishi tsari na yanda za a yi ya riƙa juyawa yana zagayowa. Idan ka gama da wannan gida sai ka shiga wannan gida. To shi tsarin H1 yana da gidaje ne ƙwara shida. To wa'annan gidaje idan ka spill over ya faɗo maka, zai ci gaba da zagayawa ya ƙara dawowa, ya ƙara baka dama ka ci gaba da amfana da wannan spill over a wannan gidajen. To bari mu tsaya a bayanin daga nan. Sauran bayanan zai biyo daga baya saboda mu taƙaita bidiyon.